بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آخني مارم ودوخ دومي جمع من بر مسلا كما كيني تاخ نختن دي سرنن بنت جمع أناني شريع اللوجر موسيقى كيان غاني nambante juman te jumancin lenya a na ne musigi lojikar musulgi a haramuntanya ne a ga kinka ma a anatu nanti iya na bure kanma kin kaga bane bai sa ya nanti allahu tabaraka wata'ala a yasan domin bechi ne a min nufunmu na fi hin da min mako faris sallallahu alaihi wa ko aga ko a ga juman challenga aga ga hutuɓa barin kamma a ti an wada'in himul aw a yahtimanna allahu ala thumma la yaku min na rawahu muslim ati soron juman jumancialen toxononŋa soron nanpete bantine jumancialun ŋa ke n fe allanin sondomon bee xiniya i na ɲa kiringa no sere be sondomengara beexi waaju ndentaxa ka fosironanga kawandentaxa ka fo sironanga allay serenŋala a ye waaju n dentrinkana a ye kawandi ndentrinkana xa anta batte walle ay waju den kana kaban dun dun nyamir dun yo xantu walla ke nga kebene ma ga nyamir xanne sigindini man nen ci bawna sonde men be xinti nyani be dina lungunwa an waju lungun kana antu muli ga waju den kana antu muli ga iga kana antu ga kana do ne ba wana sunna mai kiyan bai man ne na sunna mai di a ga da tilli a kimbiri mbante mare mu sirin nan ban ta juman a an na juman callon a kin ni sababu ya lagan sunna ka sunna mai wajun da ta fosiro nan a kawai da ta fosiro nan a allagan na wata ga a Nambante juman canlin shirya lojuro misigi misiri a junubun koren yane, koren tubi wana juman bante ngara a wana kisie kita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh